kuka mana ha baya za ka na tuntuma kuka kuma za ka yi mutum bayani ya fuskance ka. Nalla baba na ya mutu. To Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mai. Mama na ta bata. Allah gano ta. Kani na ya suma. A yafa mai ruwa. Yaya na ya bacci. Amma zai shi zai tashi. Na yi shanya bai bushe ba. To uban mi zan ba da shanya ka bata bushe ba. Wai ba wannan bane ma damuwa. Babban matsalar ma tunkiya na ta haihu. Ba mu da ragon suna. Ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. Yo gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka. Ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. To gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka kwashi kwarab. Group. Kai ya ne? Ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. To gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka kwashi kwarab. Group. Kai ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. To gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka kwashi kwarab. Group. Kai ya ne? Ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. To gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka kwashi kwarab. Group. Kai ya ne? Ba kai ne mai yan mata ba. Suna na redi malam kawai na sani, magana yan mata babu ruwanka. To na so ne ka taimaka ka shigar da ita daga ciki ne. Ina wa me? An wata mana. Kutumar bala'i ka ce kamar tsohuwa kamar waye. Ga mutumiyar kirki ce. Gaba ɗaya a rayuwanta ma in ban da wiwi ba ta shan komai. Tashin hankali. To gaba ɗaya ma cikin shege ma so uku ta yi. La ila ye? Mana. Kai to masu lafiyan ma ya na kare da su balle taka kwashi kwarab. Group. Kai